Jama'a assalamu alaikum, sunana Musa Rafin Kuka Zurot. Wannan shine bidiyo ne da zaka kare account ɗinka na Facebook. Kwanaki na koya muku yadda zaka yi goge masu kokarin shiga maka account. To wannan kuma shine bidiyon yadda zaka tsare account ɗin naka gaba ɗaya, ka tsare ka sa mai code ta yadda ba mu iya shiga maka account ɗinka. Duk tsayen mutum, duk musifin mutum sai dai hakuri ya kyale ka. Bari mu tafi kai tsaye. Mutum zai zo ya shiga Facebook ɗinsa kamar haka. Ina zuwa. Mutum zai shiga Facebook ɗinsa kamar haka. Bara ya bude mana. Bayan mutum ya shigo Facebook kamar haka, mutum sai zo ya shiga nan gurin. Ga digo nan, mutum sai zo ya shiga digo. Ga layi guda uku. Mutum sai nemo setting anan. Yawwa, kun ga yanzu ga setting nan anan. To mutum sai ya ga cikin setting din. To mutum sai ya shiga security and login, hey dubo shi. Kun ga mun ga security and login, to mutum sai ya shige shi. Idan mutum shiga security and login, bara ya bude mana. To mutum sai nemo use two factor authentication. Kun ga gashi nan use two factor authentication gashi nan. Mutum sai shiga. To mutum sai shiga nan gashi nan use text message din nan mutum zai shiga. Amma kafin nan ma idan kun karanta wannan bayanin za ku ga muhimmancin wannan code din da za ku saka. Ga nan use text message SMS to receive verification code for your protection phone number use gashi nan dai. To za ka shiga use text message din. To idan ka taba sakawa, to za a ga lambar ka wacce ka saka a wancan lokacin idan ka taba sakawa kenan. Idan baka taba ba kuma za ga adding number. To amma kai yanzu da nake koya wanda baka taba sakawa ba, to sai ka shiga adding number din. Nan din adding number. Sai ka shiga adding number sai kuma ka yi continue. To ina zuwa. Ya kun ga nan gurin abin da yasa nan gurin yana mun haka saboda ni na taba sakawa a baya ne. Yasa ya nuna mun nan gurin. Amma ku yanzu da ba ku taba sakawa ba, ba zai nuna muku nan gurin ba. Kun gane ai. To bara nan wani code ne yake dan saka passport dina. Na saka shi. To ina zuwa. Yawa to kun ga ku yanzu da ba ku taba sakawa ba, nan gurin zai kawo kai tsaye, nan zai kawo ku, nan gurin zai kawo ku. To mutum sai zo ya saka lambar wayas a nan gurin, saboda za a dinga turo maka message ta wannan lambar taka kenan. Don da ya kurin shiga maka account ɗinka, za a turo maka message code guda 6 ta wannan lambar da zaka saka a nan gurin. Kun ga shi wancan mai kokarin kwace maka account yana can yana kokarin kwace maka, kai kuma kana nan gashi an turo maka message, kuma ba zai shiga account ɗin naka ba, dole sai ya saka wannan code ɗin da wanda aka turo maka. Kun ga sai dai hakura. Isa ga wani lokacin za ga an kira mutum a waya an ce wai an turo mai code guda 6 wai ya faɗi code din. To inda ka faɗi account ɗinka, to wannan code din kun ga yana gurin ku, shi kuma mutum mai kurin shiga maka account sai dai hakura, saboda bai samu damar shiga account ɗin naka ba sai ya saka wannan code din guda 6, kuma kun ga layin yana gurin ku. To yanzu lambar zaka saka a nan gurin wacce za a dinga turo maka code din guda 6 idan an yi kokarin shiga maka account ɗin naka. To kun ga yanzu ni ban sa lambar tawa 080 20 80 36 45. Kun ga yanzu to mutum sai ya zo ya yi continue. Kun ga yanzu mutum sai ya zo ya continue gashi nan. Mutum sai ya zo ya shiga continue. Kun na shiga continue gashi nan an ce in saka code guda 6. Za a turo min code guda 6. Yanzu ina jiran a turo min code din guda 6. To kun ga yanzu an turo min shi code din guda 6 gashi nan. Bari mu shiga ga code din guda 6. Kun ga yanzu gashi nan code din guda 6 gashi nan turo min gashi nan 499093 gashi nan. To bari mu saka shi 499093 shine code ina ke yanzu, saboda na yi kokarin shiga account dina. To gashi nan an turo min 6. Haka ma don da ya kurin shiga maka account din naka, dole sai ya saka wannan code din guda 6 sannan zai shiga account din naka. Ba sai irin wannan ba, daban-daban za a dinga turo maka. Idan mutum zai yi sau 10 kokarin shiga maka account, to dole ba sai ya saka wannan code din da a dinga turo mai kala-kala sannan zai shiga account din naka. Mutum sai zo ta yi continue, ga yana kasa continue a rubuta, mutum sai ya continue. To mutum sai ya done. Yauwa, to mutum sai use number.
yauwa mutum sai ya oke to mutum sai ya zo ya haka, kun ga haka mutum to sai ya share haka, to shikenan ka saka Facebook ɗinka wannan tsaron. Duk wanda ya ƙurin shiga maka account ɗinka ko wane ne shi to bai samu damar shiga maka account ba sai an turo maka code guda 6, kuma code ɗin guda 6 kun kaga yana cikin wayarka, shi kuma wancan mai ƙurin shiga maka account dole ya samu wannan code ɗin guda 6, kaga kenan sai dai haƙura, saboda mai code ɗin yana gurinka, code ɗin guda 6 yana gurinka, shi kuma wancan yana ƙurin shiga maka account, kun ga sai dai haƙura ya rabu da kai, kyale ka babu da zai da kai. To wannan shine dai bidiyon da zaka dan saka a Facebook ɗinka tsaro, insha Allah dai Allah ma zai kiyaye ma, ba za ma kwace muku a account ɗin naku ba in dai kun saka wannan code ɗin. Nagode, suna na Musa Rafin Kuka, za mu iya haɗuwa da ku a Facebook, Instagram da Twitter, da Musa Rafin Kuka nake amfani. Nagode.